Mahmud MG na saba da ke alkawar rike sanki ne nake har a zuciya da kaunar ki ban sake karki tsallake kin ji masoyiya. Masauki a ranki karki manta ni ne yake nan sanki shi ne ya ruɗa ni ba ni shakkar gidan ko maje ki nuna ni da matsayinki abuna ya zarce furta sirrika na baki ki da muke su karki yada ki kulle kauna a kaina hakin da hobina. Ta zance akan mu muna kamanni jiran ki zanyi da tarin dilin awanni ki ɗauki sona ki ɗaura akan ma'auni da ke na saba zumar so ki sha ki bani sai min yi arba a raina da ke sukuni da kan tunani da kaina ki ne ya kare auna. So a raina su in ji tamkar ke ce kina yi mun naso na tabbata da ni da ke mun dace duk wanda bai san ganin namu shaida ya yi shirin barna.